نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل في كتابه العزيز لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل إن هذا القرآن طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم فتمسكوا به لن تضلوا أبدا اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد iyayenmu da ke babban tebur ina ba wa kowa girman da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi yan jarida shugabannin gudanarwa na wannan musabaqa yan uwa maza da mata da ke nan wurin yan uwa na dalibai waɗanda aka fafata a wannan karatu ina yi mana sallama ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhum duk da cewa iyayenmu malamai sun riga sun gama fadar komai kuma zan ce jawabin sai yazo min al'a'la ila al'adana da ya da an fara daga adana aka kai a'ala la'alla da yafi dadi amma dai idan aka ce ka tashi ka ce wani abu ya zama dole ka fadi wani abu koda cewa nayi yan uwa mu ji tsoron Allah assalamu alaikum ina ga an fadi wata magana to babban abinda nake so in jawo hankali musamman ni zan jan hankali na ne ga iyaye mata mu sani cewa duk inda kaga wani malami ko wata malama to babu shakka ta samu uwa ta gari ne dan haka iyaye mata mu tuna haƙƙin da Allah tabaraka wa ta'ala ya dora mana wajen bawa ƴaƴanmu gudunmuwa akan abin da ya shafi al'amura na addini duk da cewa iyaye maza a yau a gafarce ne kusan an dauki tarbiyar ga baki daya an dankawa mata ban ce mata ba sa yin tarbiya ba amma yara kamar littafi ne mai bango in aka ce bango daya ya yage to babu shakka daya bangon zaka ga takaddun sa ma sun yage wanda bangon sa ya yage dan haka iyayenmu maza ina kira da babban murya akan a taimaka mana wajen abin da ya shafi harkar tarbiyyar da ƴaƴanmu maganar da mai girma wanda ya gabatar malaminmu Dr. Sala Kazaure ya magana na maganar tsaro babu shakka da a ce ana samun kyakkyawar tarbiyya ƴaƴan da ke irin waɗannan abubuwan ƴaƴanmu ne to in muka samu muka fahimtar da ƴaƴa aka cusa musu karatun alƙur'ani aka karantar da su tauhidi suka fahimci barnar ka je ka yi abin da ba daidai ba to ina ga insha Allah ta nan ma za a samu sauki ƴan mata da zaka ga an yi aure a yau gobe jibi
kaman yanda babban malaminmu ya faɗa malam Kano ma abin da yake kawo wannan ni ban san haƙina ba shi ma mijin da na aura bai san haƙinsa ba to kun ga ko ba za a samu zaman lafiya ba auren ana yin sa ne na sha'awa ana yin sa ne na jin dadi in aka ga abin da za a yi na sha'awar ya kare sai kaga cewa an kore matar to kun ga ya same mana wajibi musamman iyaye mata da aka kira mu al'ummu madarasatu idza a'adattaha a'adatta shabban tayyibal a'raq uwa ita ce duniyar ita ce rayuwar ita ce zaman lafiyar amma fa in an tattale ta saboda haka muna fata iyaye mata a ƙara miƙewa wajen baiwa ƴaƴa damar da su yi ilimi na addini ba ma na addinin kadai ba har da na zamani din domin in ka san wancan baka san wancan ba kaman yanda aka faɗa a wani littafi to zaka iya fadawa kaman yanda wannan sahabin ya faɗa zaka fada a cikin sharrin ɗaya daga cikin su ko kuma ƴan uwana ɗalibai ku sani cewa idan mutum yayi karatu kaman yanda Famsa ta faɗa idan fa baka yi aiki da karatun ba to Allah babu ruwansa domin Allah ya bamu labari a cikin Qur'anin da muke karantawa wanda kuka haddace a ayoyi na kurkusa ba ma ayi nisa ba masalul ladhina humilut tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara sai yace bi'sa masalul qaumil ladhina kazzabu bi ayatillah saboda haka idan aka ganki ki siffantu da Qur'anin kaman yanda da aka tambayi sayyidatuna Aisha radiyallahu anha menene dabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce hulquhu alquran to in muka ganku in ma mun ga iya face a kunnanki muna cirewa mu ji qira'a qur'ani ce kan mu cire mu ji waƙoƙin yanfin wanda yawancin ƴaƴanmu yanzu ana karatu amma sai kaga ana sha'awar ire-iren wannan ke da Allah ya bawo Qur'ani ke da Allah subhanahu wata'ala ya miki zabi kaman yanda aka faɗa to ai ku ke yafi cancanta wanda ke sauraron irin wannan kada-kadan ya koyi da ke kuma kin karanta a alqur'anin cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce ash-shu'ara ne ko yattabi'uhumul ghaawun saboda haka muna fata yaranmu ku ƙara kokari bazan ace wannan abin magana ba sai na yabawa ƴan committee da suka gudanar da wannan gasa a wannan wuri babu shakka kun yi kokari Malam Nura mu ne muku jinjina ta ban girma muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi a wannan aiki da kuka yi kuma Allah ya sa mu a cikin ahalin Qur'ani ya sa muna daga cikin wanda Qur'ani zai ce ta ranar kiyama alqalai babu shakka duk nasarar da aka ci duk abin da ya gudana ne da gudunmuwar ku to muna ga ya muku irin abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yace don abin da kuka yi babu mai biyan ku sai Allah man sana'a lakum ma'rufun fakafi'uhu fa in lam tajid ma tukafi'uhu fad'u lahu to zamu taimaku addu'a da mu da ma shugabannin wannan kungiya na Afirka gaba ɗaya akan Allah ya muku sakamako da alkhairi kuma mun san insha Allah za ku yi adalci wanda ya ci a bashi ke ma na faɗa jiya da ke da wadda ta yi na ɗaya duk kun yi na ɗaya domin Allah ya girmama ku ya sa kun zauna a wannan kujera ta hot seat wanda kamar yanda na faɗa jiya da za a ce Rabi'a je ki zauna to fa sai dai a zan ce a ba ku labari mai yiwa na kai Kaduna Allah nake roko yayi mana jagora da jagorarsa ya saka wa kowa da alkhairi
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka alkhairi. Allah muna kira ga masu jawabai na gaba su takaita saboda lokaci. Sannan akwai mota mai number